Assalamu alaikum jama'a. Wannan bidiyo na mata ne musamman. Mata ya kamata mu tashi mu yi kanmu karatun ta natsu, mu faɗa mu kanmu gaskiya. Mu yi kanmu faɗa. A matsayinki na mace, wane ne ya gaya miki cewa mijinki naki ne ke kaɗai? Waye ya faɗa miki? Wane ne ya gaya miki cewa mijinki shikenan saboda ya aure ki no more? Ki manta Allah ne ya ce su yi guda hudu Allah ya ce su yi, kuma Allah ya ce su yi guda hudu ne saboda shi ya san menene ke cikinsu, shi ya san me ya halitta da su. So who are you? Ki ce wai ke daga ke ba wata, ke you can't stand seeing your husband with another woman. Who are you? Amma idan ke ce za a aura ba matsala, amma idan ke ce za a kawo mawa, lokacin ne tashin hankali, threats da sauran abubuwa. Duniya za ta ji cewa yau mijinki zai karo miki aure, amma idan ke ce za a aura da guda da murna za ki shiga. Idan kuma 'ya'ya gare ki, kina da 'ya'ya, kin kasa kin tsare ba wacce za ta shigo miki gida, amma kuma kina son a auren miki 'ya'ya, to waye zai aure su? Ki dafa su ki ci idan abinci ne. Wallahi mu yi kanmu faɗa, mu yi kanmu faɗa. Irin wannan muguwan al'ada, barikanci kawai, mun ɗauki mugun al'ada mun ɗora mu kanmu. A wancan lokacin tasowar da muka yi, da wuya ka ga gida, kafin ka ga gida ɗaya da babu mace biyu, kaga guda 10 da akwai mace da tafi guda ɗaya. So menene namu? A wancan lokacin ma fa kenan da babu wai mata da yawa. Yanzu da mata aka yi doubling. Ya kike son a yi da su? Ya kike son a yi da su? Kawai mun ɗauki muguwar al'ada mun ɗora mu kanmu, a'a mu ba wanda zai shigo mana gida, shikenan saboda ke mijinki ya aure ki, ke ƴar gwal, shikenan kafin ki aure shi kake manta yana da abokai, yana da ƴan uwa, yana da ƙawaye. So dan ya aure ki shikenan komi da komi ya ƙare mishi, ya tsaya, sai kawai ke ce zai zo. Alhali ma maybe ba daɗin ki yake ji ba. Kina nan kina gasa mishi azaba a cikin gida, kuma ki ce ba zai yi hudda da jama'a ba. Haka ake yi? Haka ake yi? To wallahi mu yi kanmu faɗa. Wallahi mu yi kanmu faɗa. Wannan barikancin ba inda zai kai mu. Ba inda wannan muguwar al'ada za ta kai mu. Idan mijinki yana son yayi aure, ki bashi yayi auren shi, ba abin da ya dame ki, ba akan ki za ta zauna ba. Kowa da halin shi yake zama. Kowa da halin shi yake zama. Idan baya son yi, to kin yi sa'a shikenan sai ki sakata ki abin da kike so. Amma for as long as yana so, wallahi ki bashi yayi abin shi. Who are you ma to stop him, for God's sake? Abin da Allah ya ce su yi, ke ce waye? Ke wace ce? Ke ƴar gwal? Irin wannan labaran mace ta kashe miji, mace ta kashe miji, mace ta kashe miji, wallahi abun ba ka ma iya ɗauka. Kanka ma bai iya ɗauka. Mata da aka san mu da tausayi da jin kai, yau bariki ya buɗe mana ido. Ke sai dai kawai da ke da mijinki, har ki iya ɗaukan wuƙa ki je ki daɓa wa mijin da kika taɓa cewa kina so, mijin da kika haifa, mijin da kika haihu da, ki kashe shi. Wallahi tallahi mata mu yi kanmu faɗa. Wannan abun ba inda zai kai mu. Wallahi ba inda zai kai mu wannan muguwar al'ada.